وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين، وأهلا وسهلا بكم جميعا إلى هذا المكان للتفسير القرآني الرمضاني السنوي. الله ترى مكان الخير جبادا يبام البركة قرآني يسا قرآني من الجاغورن شيزوا جيران الجنة. يو تكين يكون الله مشجرانا تقو مشا أكو دفارة أزم رمضان كونشي كونشي واكي توا كونشي تاشي كوانا نيسا. الله أكبر. كما شاهدوا جواتن أبريلو دبو بيو دا أشيرن دا بيو تو منا دا تنبوي؟ تو بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وينصرك الله نصرا عزيزا يا إبراهيم. وإياكم وإياكم جميعا. تنبوي من جيوا من يا تاي ليشوايكي المسلمين to tsarin gaisuwa a musulunci shine yanda annabi ya karantar da mu, ba mu da tsari sama da karantarwar shi. Yanda annabi yana mana gaisuwa, ba rusunawa ake ko durƙusawa ko a faɗi rikica a gaban wani ko a zube a gaban wani mai sarauta ba. Wannan ba haka musulunci ya karantar da mu ba. Abin da ya kamata mu fahimta kenan, al'adu na mutane daban, ita kuma karantar musulunci ita ma daban. Ko da dai shari'a kuma bata inkarin al'ada, al'adar mutane ana aiki da ita in bata ci karo da ainihin gundarin karantarwa ba. Saboda idan wani yana ganin a gashe sai an faɗi an mai sujuda, sai mu ci al'adar ka ce ta ci karo anan ta yi waje. Ka'idar al'ada kar ta ci karo da nassi. Yanzu ka ɗauki misali, lokacin ɗaurin aure akan kawo goro, wake da nassin goro a Ƙur'ani ba ka da shi, amma ba za ka ce ba daidai ba ne, don al'adarmu ce kuma bata ci karo ba. Amma hatta kirari da maroƙa ke yi in suna sa ƙarya ciki, sai mu ce haramu ne, amma al'adarmu ce. Ga ƙi gudu sa gudu ya taho, ga mai hadarin naira, ga kaza kaza kaza, ka ga irin wannan kirarin. In akwai ƙarzamta ta wannan baya halatta, don kuzutawa ne. To haka ita ma gaisuwa. To bayan mun ji wannan gaisuwa a musulmi ne mai musafaha, farko sai ka ce assalamu alaikum. Babu gaisuwa da take wannan daraja, saboda kana roƙawa mutane aminci na Ubangiji, kuma Allah shi ne assalamu. Mai manzo Allah ce da ya je Madina sallallahu alaihi wasallam, ya ce ayyuhan nas afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, wa sallu arham, ku sada zumunta, wa sallu billayli wan nas niyam, ku ke sallah cikin dare lokacin da mutane ke tabbaci za ku shiga aljanna bi salam. To da gaisuwa kenan a musulunci. Kuma sallaman nan za ka yi ma 'ya'yanka, ka yi wa matarka, ka yi ma jama'ar musulmi. Sai dai an ce yaro shi zai ma babba, jama'a yar kaɗan ta yi ma jama'a mai yawa, haka ne ko? Wanda ke kan abun hawa ya yi ma na ƙasa. Kuma mutum ɗaya in yi sallama a madadin ba dole ba ne kowa sai ya yi, haka masu amsawa in ɗaya ya amsa, amsawarsa ta wadatar da a ce kowa shi ma sai ya yi. Wannan shi ne asalin da muke da shi a shari'a, kuma da shi muke riko. Al'adunmu masu kyau sai mu tafi da su, wanda suka kauce sai mu ajiye suka kauce. Kuma kada kai ka kafe ka ce to ai mun saba shari'a ma aje ta, sai mu ce la ba za mu aje ta ba. Mai irin wannan magana ma sai faɗa cikin hatsari. Amma gaisuwa da Bature kuma ya kawo mana hello, yellow, jello da sauransu misali, sai mu ce wannan ba namu ba ne. In ka samu kanka wajen larura, to kuma larura wani abu ne daban. Da fata an gane ko? Wannan shi ne gaisuwa a musulunci. To akwai abu ɗaya, suka ce idan kai yaro ne ka zo ka ga babba, ka fara miƙa mai hannu, suka ce aladabi
kar ka fara bashi hannun, ka bari shi ya fara baka tukun, saboda yana jin shi babba ne, al'ada yana ganin kamar rai ne ka fara miƙa masa hannu. Amma wanda ya karanta Roman Musulunci, wannan ba rai ne bane, ko kusa danka ce ya abati ya miƙa, sai ka ce kai baka da kunya, la sai ka ce to ka kyauta, amma in ka je wani wuri da basu gane ba, kar ka fara ba babban su dan sai ya kyare ka ya wulakanta ka. To nan kuma tsare mutunci ne, amma baka cewa laifi ne. Matarka ka bata hannu, ina fata an gane ko? Yawa, to wannan shi ne. Allah ya samu fahimci wannan amsar da kyau. Tambaya ta gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ke cewa malam mutum ne wajen mai musulunta, bayan wannan lokaci sai ɗan uwansa suka zo suka fi ƙarfinmu suka tafi da shi. Da aka daɗe sai muka samu labarin yara. Malam menene yake kanmu? To lokacin da ƴan uwanshi suka zo suka ɗauke shi daga wurinku suka tafi da shi inda suke, to abin tambayar anan shine, shin kun samu damar misali kiran shi a waya, ko shi ya kira ku? Dan wannan zai iya zuwa cikin zuciya da tunani, ai jama'a ga halin da nake ciki a wuri kaza nake, tunda zamanin waya ce, irin wannan ya faru tsakaninku? E in ya faru, to akwai yiwuwar ku san halin da yake ciki a musulunci, ko dai ce da ku amin fin karfi ga abin da ya faru, kamar kisar Ayash da muka karanta jiya, ko ba haka ba? Kaga da ya je Makka sai suka yi masa abin har ya rinda daga baya kuma je ya sake musulunta. To saboda inda hali kuka binciki labarin shi, wannan zai ba ku mafita wajen ganin eh yana musulunci ko ya bar musulunci, ta yanda in ya mutu to ai mafita ta samu gare ku. Idan ku wannan wayar da muke tsammani ba a samu an yi ta ba, ba ku da wani labari daga tushe mai makama cewa ga halin da yake ciki, kawai dai tunda ya tafi kuna dai cikin duhu kawai shikenan, khalas kuka samu labari ya mutu, to sai ku yi aiki da abin da suke kira al-aslu. Mai aslu? Asalinsa musulmi ne kawai, mu mun rabu da shi akan musulunta, mu tafi akan wannan asalin har sai in mun samu abin da ya kau da mu daga asalin, to ba ku samu ba. Wannan ana kiransa istishabul asl ko albara al-asliya. Kana da aboki sunan shi Zaidu misali, tun tasowa ku sunan shi Zaidu, ana nan sai Zaidu ya tafiya ya je wani gari can daban, sai aka kira ka aka ce Zaidu fa ya canza suna zuwa Bakaru. Yanda aka gaya maka an sa maka shakka, to a ƙa'ida ta ilimi baka yin tsalle ka ce Bakaru, a ka ce ina nan tare da asalin tukun, sai na samu dahir da zai kauda min cewa sunan shi wane ne? Zaidu. Saboda in ka tashi rutsi ka ce zuwa ga Zaidu, can sai kira ka yace ai na can sun, shikenan ka samu yakini. Ko mutum ɗaya biyu uku amintattu suka gaya maka, to shine suke cewa shakka ba ta kore yakini, kun gane? Tunda yakinin ka sunan shi wa Zaidu, sunan shi Garba wato ko kuma Bakaru, gashi ba a tabbatar ba, to wannan ainihin wato Bakaru baya iya tada ainihin Zaidu. Ina fata ku gane wannan. Saboda ka shi wannan bawan Allah mamaci yakinin mu shine su musulmi ne shi. Daga irin wannan zaka iya amfani da ka'ida ta shari'a, idan kai alwala kai sallar azhar, kuma kai asanin ka baka shiga ban daki ba bayan sallar azhar, baka yi fitsari baka yi bacci ba, al'asar kuma ta zo sai ka fara kokonto, alwala nan ta kare ko bata kare ba, ya zaka yi? Ka sake ko ba zaka sake ba? Ba za ka sake ba, ba za ka sake ba, ƙwarai kuwa ba za ka sake ba. Na san yawanci abin da muka saba sani kenan, to ba za ka sake ba. Me dalili? Saboda ni ina da yaƙini alwalata ta azarar da na yi ban shiga ban ɗaki ba abin da ya kara min ita, kun gane? Sai ka yi amfani da origin har sai in ka samu dahir tukun. Saboda taro ware ai so cewa suka yi saboda shakka ka canza kawai,
amma ba dalili bane mai karfi ni ina da dahir ba abin san Allah ne to bazan canza ta ba har sai lokacin da na samu dahirun abu ya faru wannan ba ku misali ne kan amsa wannan tambaya da haka wannan mutumin in ya mutu ku yi mai sallah akan dan uwanku musulmi ne har sai in ya bayyana gare ku karara ai kun ji kun jayarda to magana ta kare na'am ism salatul ghaib sallah ta wanda yake a boye babu gawar shi Allah ya sa an fahimci tambayar da kyau faddal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa iyyakum kasaru ikon Allah kuma cikin abin da zamu karanta yau akwai magana kasarun kuma ko aya ta 101 mu bari mu zo ne ko mu amsa na'am to shikenan to barin amsa ko da shafe-shafen kai kawai kasaru sahabbai sun yi khilafa bazan ce sabani wasu sun ce wajibi ne kawai kasaru sun ce dole ne rangume ne amma dole sai ka riko da shi sayyidina umar fahimta sake sayyidina ali jabir ibnu umar ibnu abbas haka imamuna malik sun tafi akan cewa kasaru gara basa ce ba daidai bane a batta wasu kuma suka ce a'a kana iya bari ka cika sallah sayyidina usman fahimta sake domin shi zama amina ya cika sallah sayyidina usman da sa'd ibn abi waqqas duk sun cika sallah sai dan mas'udi ya ce a'a yaya ka cika sallah usman bayan annabi a zaman mai nabi taba cika sallah ba sai aka ce a to ai kai ka bi shi wajen cikawan sai ya ce wallahi saboda tsoron sabani ne shine amirul mu'minin ya cika sallah ni kuma ina da sunna ba a cikawa to gara in hakura in bi shi mu cika mu raye sunnar hadewa da in yage in raye sunnar kasar jama'a kan tarbo ka ji magabata fa to wannan a takeice kenan kafin mu zo kan ita aya din tamboyi sun kare jelara kuma a gurguji sayyidina abubakar mun faɗi lakabin sa guda nawa izuwa jiya izuwa jiya daki daki mun ambaci nawa sunan shi atiq lakabin sa na biyu kuma jiya siddiq na uku yau as-sahibu as-sahibu Allah ne masa lakabi da as-sahibu a cikin suratu tauba aya ta 40 idh huma fil ghari idh yaqul li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana Allah ya ce lokacin da suke cikin kogo wani kogo ne kogon menene kogon menene kogon sau ba kogon hira ba kogon hira wannan kafin a bashi wahayi ne kogon hira amma tashi zai tafi madina kogon da suka shiga ana ce da shi kogon sauro yana tsakanin madina zuwa makka ko kogon na ne yanzu Allahu ala to da suka shiga wannan kogo sai na baka sai tsorata sai annabi ce ku kar ka yi bakin ciki ya Abubakar Allah na tare da mu sai Allah ya ce lokacin da annabi ke gaya ma sahibin shi to waye sahibi daga nan suka ce a to daga cikin title din shi ne as-sahibu dan haka Allah ya kira shi to shi wanda Allah ya ce da shi sahibin annabi kaga ya cancanci kowace irin girma Ibn Hajar cikin al-isaba mujalladi na hudu sai yake cewa sahibin da Allah yake nufi anan shine Abubakar as-Siddiq yace bila munazi'in ba wata ja'inja kun ji lakabin Abubakar na uku lakabin sa na gaba al-ataqa dan yace wa sayujannabu hal ataqa Allah ne masa wannan lakabi da shi a cikin suratul layli aya ta 17 ina son ƙara lakabin ne mu wuce wurin sai mu je gaba me yasa aka ce da shi domin ya yanta wato waɗanda suka musulunta aka kuntata musu shi sai sayyidina bilal Allah ya ce to kafiri za su shiga wuta amma al-ataqa mai tsoron Allah nan da ya bada dukiya yanta wayayi shi Allah zai nesanta da shi gabar suka ce al-ataqa huwa abubakar shine atiq shine siddiq shine as-sahibu shine al-ataqa sai kiranin sa na ƙarshe al-awwahu saboda yawan tsoron Allah shi
yakan razana da an kira Allah ma'ana razani wanda ke sanya natsuwa a zuci amma da sanin girman Allah a zuci babban limami Ibrahim an-Nakhai almajirin dan Mas'ud abokin karatun Alqamat an-Nakhai mutanen Kufa sai yake cewa kana Abu Bakar yusamma bil Awwa ana kira Abu Bakar da suna al Awwa saboda tausayinsa da jin kanshi zaka samu wannan magana cikin at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad mujalladi na uku mun kammala laqabban sayyidina Abu Bakar amma idan muka koma in kace da shi sahibin annabi ne suka ce sahibin shi ne ta fuska uku farko sahibin sa ne wajen tsarantaka kusan tsaran juna ne manzon Allah bai shekara biyu ne an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta giwa shi kuma shekara bayan shekara giwa kenan kaga tsararraki ne suka ce to sahibi ne ta hanyar shekaru dai kenan kuma sahibin shi ne wajen gogormaya dan shi ne farkon musulunta cikin manya sahibin shi ta wannan fuska kuma ga sarakuta ta hada su ko kuwa saboda waye aura mawa cikin su shi ya aura Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya aura masa Aisha al-Batul Allah ya kara mata yadda sannan sahibin shi ne akogo dama nan ne Allah ce sahibi kuma sahibin shi ne a makwancin kabari la ilaha illallah ka je Madina je ka kabarin annabi da kai sallama ga annabi sai ka je zaga Abu Bakar sai kuma Umar haka suke a jere sahibantaka ta kai kuma har aljanna ma suna tare Allah ka hada mu da su sai mu je ga aya ta gaba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة Allah ta'ala jalla jalaluhu azza wa jall ya fada a cikin wannan aya mai lamba 95 daidai a cikin sura ta 4 An-Nisa Allah ya ce la yastawil qa'iduna min almu'minin ghayru ad-darar mu'minai wadanda suka yi zaman gida an gane ko ba su samu sun yi hijira ba kuma ba suna da uzuri ba ghayru ulil darar wasu qurra misali ibnu amir ibn shami sai ce ghaira a matsayin istisna'i amma ghairu a matsayin sifa an-na'at lil man'ut amma ahlul madina sai suka ce ghaira ulil darar al-qadi ibnu amir ibn shami cikin al-qurra as-sab'a yace ghaira istisna'i ayar tana magana akan waɗanda suka yi jinkirin fita jihadi ko kuma ya'ani hijira amma jihadin ake nufi anan kuma suka ce musamman ta sauko akan ibnu umm maktum ne ka san makaho ne shi da ya ji magana kan fita jihadi ya manzo Allah ya zan yi sai Allah ta'ala ya ce a'a alqa'iduna من المؤمنين غير أولي الضرر ما su zaman dirshan a gida ba su fita jihadi ba ba tare da kuma suna da darura da za ta halatta musu ba kamar rashin lafiya ko makanta ko guguntaka to ba dai suke ba fa wal mujahiduna fi sabilillah ba dai suke ba da waɗanda suka fita jihadi dan daga kalmar Allah bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim
da kawunansu kuma kullun in aka zo magana jihadi Allah kan fifi ta kudi tukun sama da me kai yakan ce jahidu sai ce bi amwalikum wa anfusikum saboda inda dukiya take da tsada kwarai a zuciyar dan adam ko ba haka ba wani ana iya mata mutuncin sa ya danne amma kana son ka ga rige mata ba kudin shi sai jan ido mutum inda zai shiga kasuwa da kudi a aljuhu ya ji wani motsi ya zo kusa da shi shuku-shuku sai ta tarba ba riga tunda kila kudin na cikin ainihin aljuhun jamfa sai ce ku mai da hankali sautari an sha cewa jama'a ku mai da hankali a masallaci ku mai da hankali da wayoyinku waya ba dukiya ba ce ku mai da hankali da takalmanku Allah ya kiyama da irin wannan musibar a masallaci ito dukiya kenan to Allah ta'ala kan fifita dukiya akan rai ko kai saboda ita dukiya da ita ce rayuwa ke iya garawa to da haka Allah ya ce waɗanda suka zauna ba su fita jihadi ba daga cikin mu'minai ba dai wanda ba su da kuma larura to ba dai suke ba da masu jihadi akan daga addinin Allah da dukiyarsu da kuma kawunansu faddalallahu almujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina darajatan a ai Allah ya fifita waɗanda suka fita jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu sama da waɗanda suka yi zaman dirshan a gida ya fifita su ajran azima da grade grade na lada ba dan karbabba kuwa to ina ga wanda kuma fita jihadi da dukiya da kanshi shi ya tara biyu yanzu akwai jihadi yanzu ne ma kake da jihadi je ku musulunta a kauye kaza misali jihadi je ku akwai kristoci da ke manna billboard a cikin unguwar musulmi yanzu haka a Kano saboda kawai tsokanar fada a unguwar musulmi wanda dokar Najeriya ta ma nuna cewa inda muke da yawa to ku je ku yi harkar ku daban dan a zauna lafiya inda kuke da ba za mu je wurin ba amma saboda raina hankali yanzu ake gaya min ga sunan wajen ko kwanan magine wai Kano a ni miracle for Jesus kaza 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 ba wanda zai hana ka addininka amma ka dinga liƙawa a tsakiyar musulmi ka kata ka lifaka mu ba za mu yi haka can ba dan a zauna lafiya ko to me yasa na shigo da wani bangaren jihadi ne kar ka yi rigima da kowa amma ka wayar da kan jama'a ku ce masu mulki ku taka mai irin wannan burki dan idan masu hankali sun sarrafa kansu wasu kila marasa irin misali sa'i yan banna wurin misali kuma wannan yana samo asali ne tun daga liƙa billboard kaga a Kano din nan liƙa billboard irin na mace tsirara hamatanta ta daga wai ana tallan kaya irin abin da zaka sa a Lagos mu muna da ɗabi'a ba irin tasu ba shi yasa hukumar hizba na daga cikin aikin ku ku hana wannan munkari ko aje shagunan da ake sayar da kaya a ɗauko mana hoton mutum mutumi a sa yanzu haka akwai a Kano nan in dai mu mutanen Kano ba mu yadda da a sa mana mutum mutumin murtala namu ba 76 kun sanar labarin wannan ba ya da haka ba an so a yi mutum mutumin murtala mutanen Kano suka ce ba su abinci ba sai in ka je Benin za ka ga mutum mutumin shi to sai yanzu saboda wai shagunan sai da abinci waya amusement park saboda yara su sallah kuma yaran musulmi kanana ke zuwa wurin da sallah da yayan kirista ku sa hoton wani bature gunki a tsakiyar musulmi sannan kuna kallo dole munkari a canza shi muna da ɗabi'a muna da tarbiyya da dole a tsare mana karka ce yanci ne wani to ina namu yancin mu kuma to ina nufin irin wannan sakaci shike haifar da har akai ga wai an zo ana liƙa billboard na ainihin crusade a Kano da sauransu misali lakum dinukum wale yadi hikimar shigo da wannan jihadi anan shine me aƙalla ka yi bayani ka fita
mai mulki ya ce kai abin nan ba a haka, ya kamata ku kiyaye. In ba ku sani ba ku sani, shekaru fiye da 15 lokacin da aka fara shari'a a Kano, hukumar shari'a ta taɓa kiran taro na masu hotels a Kano, a nan shari'a commission karkashin jagorancin malamin mu Sheikh Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kamalan da rahama, aka kira mu. Ni aka dora ma nauyi in je in zakulo chapter da na sani a Bible da tayi magana kan ainihin illan shan giya a Bibleance, kuma suka haro kristocin kungiyar masu hotel hotel na Kano, suka zo da kristoci da mu musulmi. Sai muka ce to gwamnatin Kano, mu musulmi ne, mu ne masu ainihin ba ku masauki, mu ne host dinku, addininmu ya hana shan giyan nan, kuma naku addinin bisa karantar Bible ga abin da yace na karanto chaptocin a tsohon alƙawari da sabon alƙawari. Aminci da zaman tare shine mu tunatar da ku abin da kuka sani, ba ma da mun fi ku sani littafin ku, amma muna tunatar da ku me rigima ce so ku taimaki gwamnatin Kano wajen hada hana yada shan giya tunda Kano kuke. Iya adalci da zaka yi musu kenan. Kun san me faru? Da aka tashi sai wani mai kace to shi abinda wannan imam ya karanto ya san gaskiya ne, amma ya ba fasto bane liman zai karanto mana wannan. Nace to ita gaskiya tana da unguwa da gari da jinsi ne misali? Prove me wrong. Kace amma ba haka yake ba. I quoted from Bible. Gashi nan cikin littafin Leviticus, Genesis da sauransu misali, ka ce ba haka ba ne, amma maganar cewa wani liman ne, kai ma kai kotun Qur'ani mana ka ce ga kaza kaza, me laifi? Ai shi ilimi ya dashi ake yi, sai dai baka san shi ba misali. Hikimar shigo muku da wannan bayanin duk bangaren jihadi ne wannan, amma kuna gani kuna yin shiru ku tura ƴaƴanku ranar sallah suna ganin gunki da sauransu, sai shiga zuciyarsu ba su canza ba, sai zama normal. Jihadi ke yana daga cikin jihadi, kallace kallace marasa alkhairi a gida ka toshe ka hana, yara na kallon abin da bai kamata ba ka hana su, da kuma jihadin da aka fita na gaba da gaba yaƙi tsakanin kafirai da musulmi shine wanda asali Allah ke magana anan. Yana daga cikin jihadi hatta a sa ido akan hana tauye mudu da sauransu misali. Araftum saboda Allah ta'ala yake cewa mu saki maimaitawa waɗanda suka yi zaman gida daga cikin muminai ghairu ulbasbas da kuma addar wata cuta, ba ɗaya suke da masu jihadi ba fi sabilillah da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu bisa kan masu zaman gida daraja, wato daraja da mukami, sai dai wa kullun wa adlul husna, kowannen su wa kullun minhum wa kullun min ghairi ulid darar alqaidin wal mujahidun, dukkanin su Allah ya ma kowa wato alƙawarin lada babba. Kaga nan an yi musu kamar jabrul kasar, an kwantar da zuciyarsu hankalin su, to wannan aka ce sai ta kwantar da zuciyar dan ummu maktum dan makaho ne. Amma sai Allah ya ce wa faddalallahu almujahidina ala alqaidina ajran azima, kai duk da haka dai Allah ya fifita masu fita jihadi sama da masu zaman gida ajran azima lada babba. Allah ba shike da kayan bayan ruwa ba, nan dai ya ce kowa zai bashi lada, amma wanda ya fita da dukiya da kanshi ba ɗaya bane da wanda ya zaman dirshin. Allah ka ba mu dacewa. Darajatun minhu maghfiratan wa rahma, darajoji ne daga Ubangiji da kuma ghafara da kuma rahma. Wa kana Allahu ghafurur rahima, tabbas Allah ya kasance mai yawan ghafara ne. Allahumma ighfir lana, rahima mai rahama ne. Allahumma arhamna. Ci gaba. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم
yana daga cikin abin da zai baka sha'awa game da suratul nisa ina take karewa da alif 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 a ƙarshe haka za ga zubin qur'ani dan mutun ya san ƙorewa ta kai ƙorewa maganar mai duka ce to jalla jalaluhu Allah ta'ala ce inna litafiq wadannan da mala'iku suka karbi rawukansu zalimi anfusihim suna masu zaluntar kansu qalu fima kuntum an gane aka ce wato ko me ya faru game da ku ne malamai sun koro dalilin saukar wannan aya bayan an yi hijira daga makka zuwa madina sai aka samu wasu musamman suka ce irin su qais yani ibnu kafaf ibnu al-mughira da kuma daya ana kiran shi wato shimari ibnu al-mughira wato qais dukkan su qais ne qais qais sai dai wannan dan kafaf din mughira wannan kuma qais ibnu al-mughira sun musulunta amma da aka hijira suka ki hijira suka zauna tare da kafirai a makka bayan manzon Allah ya riga hijira ga kuma lokacin Allah bai bada uzuri ba ga wani bayan an yi hijira a ce ya zama a makka bai tashi ya koma gidan musulunci ba dan makka lokacin ana kiran darul kufur a lokacin Madina kuma darul islam to baka da dalili na zama bain zaharani al-kuffar wadannan mutane biyu da wasu sun ma da yawa dan wasu malamai sun koro da yawa adadin su sai wasu tafi ba ana nan har yakin badar yazo sai kafirin suka matsa musu suka fita yaki tare da su kuma suka shiga cikin sahun kafirin kuma aka je aka kashe su kaga inda suka fada matsala ko to shine Allah ce da mala'iku suka zo karban ransu aka ce fima kuntum a ku kuma ba me ya faru ne me ya faru ba kun je ku musulunta ba fima kuntum akam me kuke qalu sai suka ce kunna mustad'afina fil ard wallahi mun kasance masarauni ne qalu sai mala'iku suka ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha oh masarauni kasar Allah ba tana da yalwa da yalwa da fadi ba me yasa ba ku hijira kun bar makka ba idan har kafirai sun matsa muku ku kuka bada kofa dan kun zauna masarauni ma'ana irin ku nawa ne amma suka hijira me yasa kuka zauna sai aka toshe musu kofar uzuri anan fa ulaika ma'ahum jahannam waɗannan makomansa jahannama kenan wasa'at masira tir da makoma in jahannama ta kasance makoma ce na'udhu billahi minan nar to ka duba dan uwa ka duba inda lokaci zaka samu dama kai sakaci da ita damar ta kai mutun ga abin da ba shi ake bukata ba sun musulunta kuma kuna zuwa sallah tare da annabi a makka to da hijira me ya kamata ku yi kuma ku yi hijira tunda dai makka dai ba musulmi a lokacin saboda ka hijira dole ne amma sai suka zauna kafirai kuma suka samu dama a kansu suka to dole ku fito mu je yaki da ku kuma da kuka tafi badar din ba sai ku sulale ba ku je cikin musulmi sai suka tsaya cikin kafirai aka yaki kuma aka kashe su to kenan a musulunta ta su kila akwai lauje cikin nadi kenan ko to akan su wannan aya ta sauko to kuma ayar tana da ma'ana akan duk wanda a duk inda mutum yake a rayuwa a ce ga kafirai sun yi gungu suna da gida a unguwa misali sun keɓe wurinsu ne musulmi baya zuwa wurin ka gurin suna shi kaɗai ya zauna cikinsu shi kaɗai ya bar cikin musulmi to wannan adireshi ne na munafinci ai kwarai da gaske saboda in baka mai da hankali ba zai iya shafar imaninka kana iya mutuwa
su wulakanta gawarka amma in cikin taka al'umar jama'a ka cefa misali to Allah ya ce waɗannan mutane su ne ma'abota jahannama tir da makoma la hawla wala quwwata illa billah illa almustad'afina min ar-rijal wan-nisa wal-walidan Allah ya ce in kaga uzuri sai waɗanda suke raunana cikin maza da mata wal-wildani da yara kanana la yastati'una hilatan wala tursabila waɗanda ba su da wata hila ba su da dabara ba su da hanyar tafiya su ku waɗannan ai sun samu dama ta su hijira din waɗanda misali aka yi hijira an kama su an ɗaure su ba su iya fita ta kaga ba su da hila ko ba su da sabila ko kuma kwata-kwata ba su da abin da ake kira azharu dabba da za su hau bayanta ba su da shi ba su da kowace irin dama ko mata rona ko yara 'yan kuci-kuci waɗannan su ne Allah ya togace su amma ba na farkon da kuka ji bayani daga gabata game da su ba fa'ula'ika su irin waɗannan asallahu an yafa anhum ya yanzunta Allah zai musu afwa wa kana Allahu afwan ghafura ya tabbata Allah mai yawan afwa ne Allahumma afu anna ghafuran mai gafara ne waghfir lana wa man yuhajir ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة الآية دو وندي هجرة دن لغا كلمر الله كاغا ونن شردين يجد في المضارع مجزوم وقع جوابا للشرط إما هكذا بأصلي يجدني أي أما صبر جواب شرطية fasukin majzum jawabin shart wanda duk ya fita daga gidan shi yana mai hijira saboda Allah to zai tadda fil ardi aban kasa muragaman wato makurdai da yawa wajen kurdawa shigan akwai mafita da yawa shine muragama araftum da yawa wasa'atan da yalwa wannan kenan kenan baka yin hijira kace zaka je zuwa ga annabi zuwa gaban Allah kace ka rasa mafita waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut wanda kuma ya fita hijira daga makka zuwa madina zuwa ga Allah da manzon Allah sannan mutuwa ta riske shi a hanya ya bar makkan bai je madinan ba sannan ajali ya sauko mai shiya ya matsayin shi faqad waqa'a ajruhu ala Allah ladan shi ya cika agun Allah bi dalilin niyya bis da dalilin me niyya wa kan laghfur rahim kuma sun ce wannan ta sauko ne akan wani mutum tsoho ne ya tsofa tukub sunan shi Jundub ibn Damrah al-Laythi daga kabilar Layth wasu malamai suka ce Habibu ibn Damrah akwai khilafa tsakanin malamai amma dai baban shi Damrah al-Laythi Jundub ibn al-Baghawi wasu kuma suka ce Habib ala kulli hal tsoho ne balagha min al-kibar itiya ai dai aya na magana akan hijira ce kai ban ga ta zama ba ba shi da lafiya yace san ba zan zauna a Makka ba kudura ne akan dabba malam tsofa ya bar Makka ya je masa kun san a Makka kun san tan'im nanan hanyar Madina daga Makka nan ne ake zuwa a dauko umra daga wurin
ana kiransa masallacin Aisha a yanzu Tan'im kin an gane za ka misali taksi a maka masjid Aisha ai haka suke Aisha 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 suke cewa kawai in zaka je ka dauko umra ba za ka dauko daga cikin makka ba sai ka fita daga harami ka je hilli to nan ne nana Aisha ta tafi annabi ce Abdurrahman dauki yarwar ka je ta dauki umra daga can ta dawo sai wurin yayi akwairin sunanta masjid Aisha amma sunan wurin Tan'im hanyar Madina to shi wannan tsoho yana zuwa Tan'im sai ajali ya sauko mai Jundub ibn Damra Al-Laythi Quhabib sai aya ta sauko akan shi da duk mataraka ma da shi saboda ayoyi ne ke saukowa da dalili kuma ka dubi hikimar Allah duk waɗannan ayoyin an riga an ciro su cancak daga Allahul Mahfuz an kawo su Baitul Izz amma su suke saukowa a hankali a hankali bisa faruwan abu abu na saukowa sai Allah sauko da aya Allah ya san me zai faru ga aya akan haka la ilaha illallah to shine Allah ta'ala yake cewa wanda ya hijira saboda Allah zai samu wajen tafiya da yalwa sannan ko wanda ya fita daga gidan shi muhajirin yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon shi thumma yudrikul maut sannan mutuwa ta riske shi to ladan shi ya tabbata kamar wa kenan yanzu na fada ibn wa ibn al-damra al-laythi sahabai suka ce wa yau ina ma da ya karso madina Allah ce a a ya samu ladan cha suka ai bai karso ba Allah ce to na bashi ladan magana ta kare ba faqad waqa ajruhu Allah sai ka fita zaka je aikin haji niyyar ka shine aikin haji Allah ka ba mu iko haka kana zuwa Jidda sai ka rasu ka samu ladan haji ka samu ladan bisa la'akari da wannan ayar saboda innamal a'malu binniyat kai niyya kace da Ramadan zan yi sadakan buhun shinkafa daya in Allah ya yarda saboda kana hangin kana da shi bisa iko sai kawai gari baka da koda kwano daya abun sai kona maka zuciya kuntar da hankalinka Allah karimi ne ma gharraka bi rabbikal karim kai dai ka gyara niyya kawai araftum to da haka wannan shine abin da ya faru game da wannan sahabi Allah ya kara masa yarda ladan sa ya tabbata gun ubangiji wa kana Allahu ghafur rahima Allah ya tabbata mai yawan gafara ne rahima mai jin kai ne sai ayan sallar kasar wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah إذا ضربتم في الأرض إذن كوكي تفيا أبنكسا فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة باب لي في أكن كشين جناح أي الإثم باب لي في أن تقصروا من الصلاة كتوي صلى مهدنشيا كبيون تد إتا مأكنشيا باء بيون تروا بلنتنا مبيونشيا كما kun gane hausar wadanne ne hudun tattu guda uku sallar azhar mahudunciya ce ma'ana raka'a hudu la'asar mahudunciya ce raka'a hudu lishama nawa ce amma magariba ma'ukunciya ce dole ka ukuntar da ita ma'ana kai uku asubahi mabiyunciya ce ka biyuntar ba za ka ce za ka yi raka'a daya babu wannan tunan sai Allah ta'ala ya ce idan kuna cikin tafiya babu laifi gare ku an taqsuru min as-salati ku yi kasaro amma in khiftum idan kuna jin tsoron kafirai su fitine ku sai na Umar ya ce ya rasulullah
To yanzu gashi muna cikin salama da kwanciyar hankali. Allah ya ce in muna jin tsoron takurawa ta kafira mai kasaro. Yanzu babu tsoron sai ce ku je sadaka ce Allah ya baku. Araftum? Kenan kasaro gara basa ce mai dadi. Sallah mai raka hudu kai biyu. Ba yawa ga lada. Da fata an gane ko? To bari muku tambaya ta fiqhu. Mutum ya bar Kano zai tafi Lagos misali a mota. To kuma sallar azahar lokacin ta bai ba tukun. Har ya isa Lagos bai samu kuma yayi wannan azahar din ba. To da yaje Lagos in ya tashi ramawa cikakkiya zai yi ko a kasar zai sallaci ita wannan azahar da zai rama. Sallar gida ce zai bayar ko sallar kasar ya jama'a? Sallar kasaru? Dalili saboda lokacinta bai lokacinta ya shiga? Ai ban gaya muku lokaci ba. To mu dauka 12 da kwata lokaci yayi? 12 da kwata lokaci ba? Azahar? Ustazu malam. Ok, yanzu misali karfe muke sallah azhar yanzu. Ina lada nan mu? Kuna nufin 12 da kwata a yanzu azhar ba ta yi ba? Ok, to shikenan. To mu dauka 12 da minti 40 to. To shikenan sai ya bar Kano 12 da 40 zuwa Lagos bai yi sallar nan ba fa? Kaddara jirgi ya bi. Sai sauka Lagos, wani dalili ya tsare shi a hanya bai isa Lagos sai bayan faduwar rana. In ya tashi sallar azhar a kasarun ci ko a cika? Madalla, domin ya same ta ne a lokacin cikawa amma shi ya saka ci. Ka gane? To in ya bar Lagos dai a irin wannan yanayi a kasarun kuma ya dawo Kano ya zo da aringizon sallar kasaro lokaci ya wuce zai rama ta me? A kasarunce. Kasaro na gaya muku dazun wajibi ce ko ba wajibi ba ce? Malamai sun kasu biyu na gaya muku. Al-Baghawi ya yi bayani mai tsayin gaske a kai ba don yanayin lokacin karanta muku bayanin gaba daya, amma lokacin bayanin suna da yawa cikin tafsirin shi. A takaice dai cikin sahabbai wasu sun ce kasar wajibi ne. Na faɗi hudu dazun su wadawa Sayyidina Umar dan shi Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Jabir, har da mana na Aisha. Allah ya karamsa suna ganin kasaru wajibi. Saboda Allah bai taba barin kasaru ba. Kenan ko garin mahaifarka in ka je na wacan kake ba. Kai ba ko ne garinka inda kake za ka yi kasaru in ka je garinku. Kaddara mutumin Lagos ne. Mazaunin Kano ne. In yaje Lagos ba ko ne kasar zai yi. Bi dalil Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ne? Bai taba cika sallah a Makka. Kenan kaga muna da uswatun hasana anan. Araftum? Kasar za ka yi ina fata mai tambaya tambayar ka ta shigo kenan. Kasar za ka yi iya zaman da za ka yi inda ka je. Wannan ita ce magana mafi kyau. Ba wai in za ka yi kwana hudu ba. A kowannan fatawa mun sani Ibnu Umar ya yi wata shida yana kasaru, aka ce da ya je Azerbaijan. To saboda in na je wata duniya kasaru nake ni har na baro. Gara ba su amari rukhsar Ubangiji. To amma in kaga jama'a na cika sallah suka ce ka bi suka cika shikenan. Sayyidina Uthman ya cika sallah a ainin zaman sa, na ga muku dazun nan. To ratar in ta kai kilo nawa ne za a yi kasaro? Akwai wannan maganar in tafiya ta kai farsahi uku
mil nawa kenan mil 40 yanda aka katanta tun muna karatu a soro a fiqh wajen kilometer 70 da yan kai ne to amma me zaka ce game da mutumin da indai ka taba zuwa aikin hajji duk mutumin da ya bar makka zuwa mina ai bata kai kilometer 20 ba makka dai zuwa mina bata kai ba amma kowa kasar yake yi me dalili to eh ita ce to amma kuma an yi la'akari da matafiya ne ai hatta dan makka ma shi ma sai kasar ballantana mu al-afaqiyun da muka zo daga sassan duniya ashe kenan fahimta mafi kyau kasar ana yin ta ne duk tabdun nisan da mutanen wurin suka dauka tafiya yanzu misali daga nan zuwa karfi tafiya ce mutanen Kano muna kallon karfi tafiya ne unguwa karfi a ce karfi unguwa ce na ai tafiya ce it's a journey daga nan zuwa Danbatta wannan tafiya ce daga nan zuwa Kora to karfi fa mallan tafiya ce daga nan zuwa Dawakin Kudu Ongogo Minjibir Gezawa Tamburauto suka ce ayi la'akari da yanda mutanen gari suka dauka kaga duk mutumin Kano idan mutum aka ce ya tafi tsanyawa gaba take da bici ko kafin bici take tana gaba to tafiya ce ko ba tafiya bace mutumin da ya taso daga kwanar dawaki zuwa BUK new site bai kai kilomita 10 ba nan fa kwanar dawaki zuwa BUK sabon BUK ya fi kilomita 10 to wannan ba tafiya bace saboda cikin gari ne ba za ka ce tafiya bane saboda mutumin Kano cewa yake ya tafi zan je BUK new site ba zai ce ya tafiya ba madalla suka ce sai an kalli convention na mutane yanda mutane suka dauka yanzu misali gidan alade kusa da gunduwawa tafiya ce wannan unguwa ce wai nuna mana wato masafar da ake sai aka kilomita kaza sai muka ce a'a in dai mutane sun gamsu da wuri kaza sunan shi na amsa sunan tafiya to za ka yi kasur daga Abuja zuwa Gwagwalada in kun san Gwagwalada da Abuja Gwagwalada da Abuja sun haɗe ne tafiya ce ya jama'a ƙwarai kuwa amma a yanzu haka akwai waɗanda daga Makka zuwa Jidda sai su cika sallah wai ai Jidda local government ne a ainihin Makka kuma haka ne amalan kana maganar kilomita kusan 70 su tare gaskiya mun sha debate da wasu a Makka ce kaga malam ni kasar na zan yi ba wai dan na zo daga Nigeria ba ko anan nake kasar zan araftum to idan kai mutumin Kano ka je kai aure a Lagos ka bar mata a Lagos sai ka kai mata ziyara kasar ko cika sallah cika sallah dan da iyali nan na ƙara nuna maka darajar aure mahaifarka ce amma za ka yi ƙasaro amma da yake matarka ce za ka cika sallah ai shi ne dalilin malikiya da ya sa sayyidina Uthman me yasa ya cika sallah a ainihin mina aka ce a lokacin ya yi aure ne li'annahu ta'ahala ya ɗauki iyali saboda in ka je gari ka yi aure to shikenan sai dai idan matar ita kanta baƙuwa ce kun kai ziyara sai ku ci gaba da yin ƙasaro lokaci ya tafi za mu sake bayani kan sallar tsoro gobe in Allah ya kai mu amma ga tambayoyi na zo na tadda mutane suna cika sallah ni mai kasar ne sai na kabbara na bi su yaya zan yi in cika to ashe kaga waɗanda suke cewa wai idan ka zo ka tadda mutane suna kasaro idan ka kabbara suna raka'a biyu na'am suna cika ko
to wai suna raka bi sai ka sallame ka tafi to ka sallame sallaka wallahi ka sallame ta ayabu suka faɗa ai suka ce na farko suna raka biyu ka sallame ka tafi abinka ka riga liman sallama ina zuwa ina kai ku na biyu suka ce a'a ka zauna dirshan su miƙe kai kai tayinta ya ka dinga zabga addu'a hikimar da aka baka taka tafi ta rushe akwai wannan fatawar but it's wrong ba daidai bane fatawa ta uku suka ce a'a ka daidaici ka kintace in sun yi biyu sai ka shigo to ka gwanin tafi ma tafi dan dama-dama ita ma kuskure ce fatawa ta hudu suka ce in ka bi su ka cika sallah fatawa ta biyar ko su baka dama ka ja su sallah kullun ala sunnatihi kai raka'a biyu sai kai sallama har ma a wata ruwaya ko da dai ruwaya tana da dan tangarda ka ce da su jama'a ku cika sallah ne matafi ne assalamu alaikum warahmatullah kwarai kuwa akwai wannan maganar ba fa da Hausa ba atimmu salatakum fa inna fa inni musafir assalamu alaikum sayyidina Umar an ce wannan sai dai hadisin akwai alamar matsala kai gaskiyar magana mafi alkhairi kai a farkon magana kawai shine yafi ka ce jama'a kun san ni matafi ne ku cika sallar ku saboda akwai yuwar wani kana sallama sai bi ka bai fahimci yanayinka bane saboda do Allah masu zuwa wai su bi masu cika sallah da an yi raka'a biyu su sallame sun yi kuskure ko su bi su zauna sai an kare ba daidai bane ko su daidaita in ka bi su ka cika sallah خلاص اللهم اعز الاسلام والمسلمين امين يا رب العالمين الله ka samu dace ka taimake mu ka haɓaka imanin mu ka gyara tunanin ya rabbul alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh